To assalamu alaikum warahmatullahi. Ga sako na musamman ga Basarake tauraron gwanin na farko kuma MC Usmaniya wato Dadin Twins. Wani sako ne labai? To, sako dai kasa yanzu bai wuce batun zanga-zanga ba. Mun ji batu na gwamnati, mun ji batu na iyayen ƙasa, mun ji batu na 'yan kwadago, mun ji batu na su kansu 'yan gwagwarmaya. To ni dai ɗan jarida ne. Sharhi muke akan wannan abun, muna ganin me zai je ya dawo, muna kuma duba irin ƙasashe daban-daban. Ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, amma wannan magana Yazid tana da sarƙaƙiya. In ka ce ka ce, in baka ce ba ka ce. Haka ne. Kuma ka san wani abu? Ita zanga-zanga da za a yi, ka san matsalar ɗan Najeriya. Akwai lokacin da aka ce an ci mulki gwamnoni, shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun dattawa. Waɗanda suka fito murna sun ta ɗaukan kayan mutane suna sace-sace suna fasa abubuwa. To ina ta da an ci zanga-zangan za a yi. To, shi yasa batun zanga-zangan nan Yazid tsakani da Allah akwai matsala. Matsalan shine yanzu kai zaka fita da niyya mai kyau cewa za ka yi na lumana. Baka san kuma na gefen ka fa wani irin niyya yake da shi ba. Baka san daga ina ya fito ba. Baka san me yasa a ransa yake so ya gudanar ba. Za a ringa shafa mutane kashin kaji ne idan an fita. Saboda da yawa in suna da wannan mai kyau a mayin ɗinsu, za ka samu rabi kuma wallahi a mayin ɗinsu su je su fasa ne. Ni na ce zanga sata za a fito wasu. Kuma mu ba wai a yi kokar a yi mu kawai dai to Allah dai ya bayar da abin da bai zama alkhairi. In an yi muna so, in ma ba a yi ba muna so, mu dai iyakanmu mu watsa ma duniya ta ji abin da ake ciki, ko ba haka ba? To, akwai wani sako na gaba? To, ba wani sako sai dai mu ta addu'a.